amma kana ganin zai bamu kai a guje ai ya san cewar shi ma duk ranar da na zama mai unguwa mai jiran gado ya san cewar zan rubanya mar haka shi ma yana da bukata a guri ne wallahi abin nan zai mana yawa ba ki san halin mahaifin naku bane nace ba ki san halin mahaifin naku ba ko yau kin manta halin shi kin manta shi da kafiya akan abin da ya sa kan shi to amma inna wallahi sadiya gidan sarkin noma ba ta da kirki kuma gani nake ko ta aure shi wayo ma za ta mishi saboda ta shaki iskan bunni wannan shi ya jawo kanshi ko ma menene shi ya jawo kansa yana nufin kwaraka hakura da nike na saboda baka samu aikin yi ba a sadi ba haka nike nufi ba kuma ba zan taba hakura da ke ba insha Allah muna tare da ni da ke sai mun yi aure kaga ni ko ka samu aiki ko baka samu ba kowa kwara ka turo ai auren nan saboda ni zan iya zama da kai ko akwai ko babu ko da haka yana da ban zan iya kwana biyar ba mu samu abin da zamu ci yarinyar da muka ganka da ita menene alakar ka da ita ban gane me alaka wai kai waye kai budurwa ta ce na zo gunta to wallahi ko daga bahar maliya ka zo sai ka ga ya mana alakar ka da wannan yarinyar na ga ya ma budurwa ta ce ko wallahi bin nan zan rinka yi dai tarabke da kai ina jefa ka ina cefewa idan baka gaya min da makasudin abin da ya kawo ka ba haba malam me noma kake duka na haka har da mari na kawai ka ganna akan hanya ina tafiya sai ka mare ni zo mu tafi ina da yakinin wannan wonin din da nayi masa yaji to kai ka zo kana tonin huci duka na zaka yi ne ita din dan kai kadai aka yi ta kandannawa kake cewa to dan wa ka yi ta kandadan wa ka yi ki dan kai kadai to ka ji kandanka kwarai ko kandina kandanka eh kwarai amma ina ke ma fa kin sani fa zamanin ku da namu ai ba dai bane ba to taya ma za a fara min irin wannan ne kamar ni da na gama wayewa wai a ce wai ni za a wura shashasha ina zuwa babu wani mutum da ya isa ya taba iyayena na kyale shi bari in je wallahi duk inda take sai na nemo ta kuma sai na hukunta ta ina zuwa yaya dan Allah karka mata komai na shiga uku yaya Alaba kamar unguwa